ya daɗe shi na ba da gudunmuwa musamman ga matasa. Ya daɗe yana ba da gudunmuwa musamman ga matasa. Ya daɗe yana ba da gudunmuwa musamman ga matasa. Ya daɗe yana ba da gudunmuwa musamman ga matasa. Ya daɗe yana bayar da gudunmuwa musamman ga matasa. Domin samun musu aikin yi don gujewa shaye-shaye da gurɓacewar rayuwa. Domin samun musu aikin yi don gujewa shaye-shaye da kuma gurɓacewar rayuwa. Yanzu lokaci yayi da zamu mayar da halacci. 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 Ni sha rubutu. Sunana Maryam Laura 'yan aljanna. Ni Abdulkarim Umar Marna. Ni Abdulrashid Abubakar. Ni Salim Golobo. Ni Usaina Muhammad. Ni Isa Trilite. Ni Ruqayya Abubakar. Ni Usaina Muhammad. Ni Sadisu Atahiru. Sokoto South da North. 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 Sai injiniya Mustapha Kofar Marke. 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 Sai Mustapha injiniya Kofar Marke. In Allah ya yarda.